falam tajidu ma'an, an nemi ruwan an rasa. Neman ruwan a rasa ya kasu kashi-kashi. Ka nemi ruwan kwata-kwata babu shi, ko kuma ga ruwan a rijiya amma ba guga, ko kuma ga ruwan kana gani amma na sayarwa ne baka da kuɗi, an ce sai ka biya, ko ga ruwan gashi can amma akwai maciji a bakin rijiyan ko zaki zai halaka ka, ko ga ruwan gashi amma kana da cuta a jikinka wanda ruwan ba a so ruwan ya taɓa cutar. Duk ana ɗaukan shi ne adamu wujudil ma'i hukman, wannan kuma adamu wujudil ma'i fi'ilan. To hai Allah ya ce to yanda za ku yi fata yammamu ku je ku yi taimama. Taimaman kuma in za ku yi ku nemi sa'idan ƙasa, duk wani abun da ya bulluko daga saman doron ƙasa ku neme shi tayyiban tsarkakakke. Famsahu bi wujuhikum, idan kuka zo taimaman kuna bugun ƙasan kawai sai ku kai fuskokinku, ku shafa fuskokinku, wa aidikum da hannayenku. Inna Allah lallai hakika shi Allah kana ya kasance afuwan mai yawan afuwa ne, mai yawan afuwa ne da tausayi, gafuran mai yawan gafara ne. Da ya ga dama sai ya ce da sanyin da ciwon duk sai ka kwara ruwan in ya so ka mutu. To amma Allah duk ya kalli yanayinka da maslahanka saboda afuwa irin na Allah ya maka afuwa.